sai ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma ta ishe ka idan kana son kai addu'a, idan karanta wannan kalma ta ishe ka. Shi yasa cikin abubuwan da ya koya mana na neman tsari, idan zaka fita waje, da zaran ka sa kafar dama sai ka ce bismillahi, da sunan wane? Allah. Tawakkaltu Allahi, na dogara zuwa ga Allah. La haula wala quwwata illa billah, ko kuma wala haula wala quwwata illa billah. Babu tsini, babu dubara, sai abin da Allah ya so. Duk abin da ya zo kawai ka ɗauke shi, ka dangana zuwa ga Allah, ka karɓa hannu duk biyu, domin alkhairi ne gare ka. Ko da kana ganin kamar akasi ne, kai alkhairi ne. Idan ma ta ɓangaren da kake buƙatar ne, dama alkhairi ne. In dai har ka yi wannan addu'an kuma abin ya taho, kawai karɓe shi hannu biyu. Domin yayin da aka je yakin Khaibara, cikin sahabbai suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Suna ɗaga murya, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba sai kun ɗaga murya ba. Ba kwa kiran kurma, kuma ba kwa kiran bebe, kuna kiran wanda yake ji yana kusa da ku. Daga cikin sahabban sai ɗaya yake cewa la haula wala quwwata illa billah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya bi wannan kalma da yake faɗi. Ƙarƙashin wannan kalma idan muka duba ma'ananta, idan za mu iya tunawa, an shafa shekaru masu yawa ana yin addu'a wa waɗansu daga cikin ƴan uwanmu, waɗansu al'umma da suka fuskanci ƙalubale na rayuwa, wanda mutum gidan da yake zaune kawai sai ya zamanto kabari gare shi, sai a sake mishi nakiya ta narka wannan gidan, ta darka ke wannan gidan, ya zamanto kabari gare shi, ba ma za a iya zaluko su ba, kawai sai dai a haƙura a musalla. Kusan shekaru 70 da ƴan kai su ne ƴan wato an Falastinawa kenan. Ana yawaita yi musu addu'o'i. Watan azumi zaga ana sallan kunuti, ko kuma ana sallan dare, yayin da aka tafi yin kunuti ana yi musu addu'o'i na fatan alkhairi. Har waɗansu mu suna izgili, wa inda Allah yana amsan addu'an talakawa da kaza bai faru. Subhanallahi.